To wake da lafiya yanzu a lokacin nan. Baba Buhari. Baba ke maganar sirrin kyau muke ba magana wani ba. Sirrin kyau, producer na da lafiya, cameraman, speaker, safon ma lafiyan shi lau. Ga kuma dan ihu dukansu lafiyan su. To ni kuma ai ban da lafiya. A'a ni kadai ne ban da lafiya. Shikenan. Wallahi wallahi. Na rantsi da Allah jama'a wato a fim din nan ban da lafiya. Director bai da lafiya. Wallahi ban da lafiya. Jagawa. Ita Elmina ba da lafiya. Safwan bai da lafiya. Kasha bai da lafiya. Kasha bai da lafiya. Na rantsi da Allah duka ba mu. Sai ma ya tama ba ta lafiya. To mazaje to ya akai haka. Ita wannan ba jaruman mu bane. Ko dai aikin yana bukata a je hutu ne. Muke kokari mu kawo muku episode 9. Wallahi amma ba mu da lafiya dukan mu. Wallahi. Kawai dai karfin hali ne muke yi kamar yadda muka saba. Na su su muke jira su fito. Cikin wannan aiki dai ga mai lafiya nan kadai. Lafiya sosai wallahi kuwa. To amma dan wannan shi kuma ba lafiya. Yana can faɗan mala'i hannun Allah. Yanzu ma wani sinima muke da shi da kyar. Da kyar. To ni kera da da nake daukan aikin ban da lafiya. Ga iyayen coge kuma ba. Ke Elmina ana yawan damuna akan nan banki. Mutane masu tambaya na yauwa dan mun bidiyon na baya. Ba musu bayani ga ni ga Elmina. Jama'a sunana Usman Afala wato director na sirrin kyau kuma ɗaya daga cikin jaruman sirrin kyau wato mu. Wannan ita ce Elmina jarumin sirrin kyau. Mutane da yawa suna tambaya na namba Elmina yawanci za su ga wanda ya tambaye namba ta ban cika sauraron shi ba ko kuma ce sai na yi magana da ita. To ba komai bane yasa haka. Allah jama'a ku hakuri idan santa kuke yi soyayya to kuno ne za ku so ta. Dole dai namiji ɗaya za ta aura. Mutanen sun fi mutum 100 masu ce mun ba su lambar ta kasi tunanin wani dalili yasa na hana ta ina da wani alaka da ita ba ni da wani alaka da ita kawai dai saboda na gane idan na ce zan dinga yawan lambar ta abin zai zama wani kala ke yawa to da Allah ku ya hakuri Elmina tana tare da ku tana godiya da irin soyayya da kuke nuna mata ki musu karin bayani da kanki. Sannan kuma ga masu son su tuntuɓe ni don gaisuwa ko wasu maganganu mu hada a Instagram Fatima Hussaini Abbas shine handle dina kuma duk wanda ya mun magana at least once a while ina replying da Allah you guys should bear with me ku ya Allah ya ban mu tare. Mazaje har ila yau ne ku je ku yi subscribing din YouTube channel dina. Kada cewa arewa na kowa bukatar subscribers na ranzi da Allah. Amma kuma ina ga subscriber ka kusan kunna kowa yawa. To ya za a yi amma har yanzu na fi kowa bukatar. To me zaka yi da shi? Kai miliyan 1 nake bukata in samu award dina na zinari. Daga nan kuma zaka ƙara cewa nan ma kana so ka kai miliyan 10. Samu award dina na zinari ai kokarin kawai. Ka daina YouTube zaka goge YouTube. Ka daga nan zaka goge YouTube din? A'a ba. To wai usi su fito mana misin din nan. Usi.